Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barka da warhaka kuma insha Allah yau za mu daura daga inda muka tsaya jiya. So jiya mun yi bayani akan tarihin kuɗi da yadda shi kuɗi ya samo asalinsa har zuwa zamaninmu na yau. So za mu karkata akalanmu zuwa cryptocurrency. Tunda yanzu mun ji labari, ma'ana mun ɗauko tarihi daga sila har zuwa yau. So za mu ga menene cryptocurrency, sa'annan kuma za mu faɗaɗa zance akan cryptocurrency kafin mu je ga zance na gaba. Na san wani zai ce me yasa ba mu fara trading ba. A'a, wayannan abubuwan su suka fi muhimmanci akan trading, because in ka fahimci wayannan abubuwan da an shiga trading sai ka fahimci menene manufan da yasa muke yin trading. So abu na farko za mu yi bayani akan jigajigan Bitcoin da kuma blockchain, saboda duk wanda ya fara jin bayani akan crypto, abu na farko da ake fara masa bayani shine kaji ana ce maka blockchain Bitcoin. To wai menene blockchain kuma menene Bitcoin? Shine abu na farko da zamu fara bayani akan shi. Okay, so muka ce kamar yadda muka bayani jiya, muka ce cryptocurrency na farko tukun, sorry. Menene cryptocurrency? Muka ce wani nau'i ne na kuɗin yanar gizo. Ma'ana kuɗi ne da buga shi ko kuma ƙirƙirarsa da kuma amfani da shi duk ya tike ya ƙare a cikin internet. Ba za ka fito da shi waje ka ce za ka yi amfani da crypto ba. Ma'ana ba wani in ya ce maka ga crypto ga Bitcoin ya miƙa maka wani sule da aka zana B da wani logo, alhaji wannan ƙarya ne. Ko wani ya ce maka wannan Bitcoin din na America ne ko kaza, wa'annan duka ƙarya ne. Babu physical cryptocurrency. Sannan abu na biyu, kasancewan shi cryptocurrency abu ne wanda is a digital file, ma'ana abu ne da yake kan yanar gizo, kaman hotuna, kaman bidiyo da sauransu. Wani zai ce to ai za a iya zuwa a sace min kuɗi na akan internet. A'a, shi cryptocurrency akwai wani tsari da aka masa na cewa an lullube shi da abin da muke ce masa cryptography. Ma'ana wani ilimi ne na ɓoye bayani sai ga wanda ake so kawai ya san wannan magana ɗin. Misali, aboki da aboki suna da wasu kalmomi da suke amfani da su wanda in ba su kaɗai suka yi magana ba, babu wanda zai gane. So wannan shine ma'anan cryptocurrency. Sa'annan kuma a ɗaya ɓangare, cryptocurrency kasancewansu digital file ne. Wani zai ce to ai yanzu idan ina da hoto zan iya turawa wane, zan iya turawa wane, zan iya turawa wane. To ya za a yi a san cewa ni nake da asalin hoton, ma'ana ni ne mamallakin wannan hoto din? To in muka koma crypto sai ka ce to idan na turawa wane Bitcoin, wannan Bitcoin da na tura masa zan iya daukan shi the same Bitcoin in sake turawa wani, sa'annan the same wannan Bitcoin din in kuma turawa wani. Kaga kenan ba shi da value, ba zai zama da cewa yana da daraja ba, tunda za a iya duplicating din shi. Wani abun da zai tambaya kenan, zai fara tunani ai Bitcoin as a digital file za ka iya tura shi kamar hotuna kawai kai ta tura wa mutane. A'a, akwai tsari da aka masa na abun da muke ce masa P2P network. Ma'ana network ne da aka shirya shi ta hanyar kawo mutane da dama, wadda wa'annan mutanen duk da ba su san junansu ba ta ɓangaren sanayya, wane bai san wane ba, wane bai san wane ba, amma kuma duka aiki ɗaya suke yi, shine su tantance duk wani information da aka bada shi cewa wane yana son ya tura Bitcoin, to ya tura wa wane. To yanzu za mu rubuta a cikin littafin mu cewa to wane nan fa yanzu fa ba shi yake da mallakin wannan Bitcoin ba, ya fita daga hannunsa ya koma hannun malam wane. Sai mu rubuta akan littafi. Sa'annan lokacin da shi malam wane ya sake kyautar da Bitcoin din shi ma wance, to sai mu rubuta, dukkansu za su rubuta cewa to malam wane ya tura Bitcoin din shi, yanzu ya koma mallakin Bitcoin din nan yana hannun wance. Yanzu ba a hannun malam wane ba, ba a hannun wane ba, duk sun fitar da shi daga hannunsu. To su wa'annan P2P network shine aikinsu, abin da suke yi. Ba wai mutum ɗaya bane yake zaune in ya ce yes, in ya ce no, a'a.
mutane ne da yawa suka taru, shine ma'anar P2P network din, person to person ko peer to peer, mutum da mutum su suka taru suka haɗu suka bada wannan network din, wannan tsari na kwamfuta din da ake iya tura sako ko kuma ake receiving din shi. In muka je gaba za mu ji bayanin shi wannan P2P din. Sannan kuma kasancewan cryptocurrency suna aiki ne da internet, kamar yadda yanzu ni ina Najeriya zan shiga YouTube na kalli content na America, ko na shiga Netflix, ko na je Amazon na yi cefene, ko na shiga sauransu, duka dai zan iya zuwa na yi cefene. To haka shi ma cryptocurrency zaka iya amfani da su ba tare da wani restriction ba, a ce maka iyaka a'a Najeriya ne kadai zaka siya, a'a wannan Bitcoin na Najeriya ne, wannan Bitcoin na America ne, wannan Bitcoin a'a Bitcoin ne, Ripple ne, Dogecoin ne, SafeMoon ne, duk inda ake karban SafeMoon in ka tura za a karbe shi. So cryptocurrency ba su da border, amma yanzu in ka ɗauki kuɗin Najeriya in ka shiga America dole sai ka canza shi zuwa dala kafin ka yi amfani da shi. In ka fita daga Najeriya za ka je Saudiya sai ka canza naira zuwa riyal da sauransu. Kaga akwai limitation, akwai border. So amma su crypto ba su da border. In dai har zaka karba zaka iya tura wa mutum. So bayan mun fahimci ma'anan menene cryptocurrency, cewa kuɗi ne na internet da aka kirkiro shi da amfanin shi duka akan internet, da kuma yadda aka yi har aka samo wannan tsari din na yin amfani da shi wannan kuɗin, ma'ana ta hanyar P2P network, wanda su suke ƙididdige duk abin da aka tura da kuma duk abin da aka ansa. So abu na gaba shine menene kuma Bitcoin. So Bitcoin shine cryptocurrency na farko, shine kuɗin internet na farko da aka fara yi. Shine kuɗin internet na farko. Za mu iya alakanta shi da Annabi Adam, shine ɗan Adam na farko. To shi ma Bitcoin shine crypto, shine kuɗin internet na farko, shi aka fara ƙirƙiransa. Shi yasa ya zama na cewa duk inda ka je shi zaka fara jin sunansa, ma'ana shine na farko. Yanzu duk wanda aka ce Annabi Adam ya bada labarin Annabi Adam, ya sa Annabi Adam ya ci wani abu a aljanna, an kore shi ya dawo duniya kaza, ya an soko da shi duniya da sauransu. Amma aka ce ka bada labarin Annabi Shu'aibu ba za ka iya bayarwa ba. So da sauransu. To haka shi ma Bitcoin kasancewansa na farko kowa ya san da shi, kowa yana bayani a kansa, amma da za a shiga wani crypto daban wani ba zai iya baka labarin shi ba. So in muka yi bayanin Bitcoin, kusan dukkansu suna da alaka da Bitcoin. Kaga ba lalle bane sai mun ɗauki kowanne mu ce daki za mu yi bayani a kai shi. Ina fatan an fahimta. So Bitcoin kasancewansa na farko yana da duk wani halayya na cryptocurrency, ma'ana kirkiransa da amfaninsa ana yin sa ne duka kan internet. Sannan kuma abu na biyu, shi ma yana da wannan security da muke ce masa cryptography din nan. Ba yadda mutum zai yi haka kawai ya shiga wayanka kamar yadda zai ɗauki message ya ɗauka ya tura kuɗinka. A'a, kuɗinka yana cikin wallet ɗinka, sai an sa security, sai an sa wasu nambobi kafin a iya ɗaukan kuɗi ko a iya tura kuɗi. Sannan kuma it is transparent. Ma'anan transparency shine duk wani abu da ake yin shi akan duniyan crypto, akan duniyan Bitcoin, kana iya kallonsa kai ma. Amma kuma kasancewan akwai wannan security din, ba za ka iya altering din shi ba za ka iya canza shi ba. Wane ya tura naira kaza, wane ya anshi naira kaza, na Bitcoin kenan, amma kai ba za ka iya canza shi ka goge ba. Yanzu ka je banki ka ce a nuna maka transaction na mutane, ba wanda zai nuna maka, babu transparency. Sannan Bitcoin it is scarce, ma'ana an tsuke adadinsa, an iyakance adadin abin da za a iya buga. Kamar yadda muka bayani a jiya cewa kaɗan daga cikin halayya na kuɗi, ana son kuɗi ya zama na cewa an tsuke su. Abu na gaba shine shi wannan manhaja na Bitcoin, saboda software ne, shi wannan software din free ne, kyauta ne, ba wai sai ka je ka biya kuɗi kafin ka yi downloading din shi ba, kafin ka yi verifying, kafin ka kalli transaction ba. A'a, kyauta ne, free. In ka je bitcoin.com/ da ke ga info ne ko download, za ka ga software, za ka yi download din shi, ka buɗe, za ka ga duk transaction daga ranar da aka kirkiri Bitcoin har zuwa yanzu da nake bayani. Abu na gaba shine
it is censorship resistant, mana babu mutum ɗaya da yake iya jujjuya shi Bitcoin, mana ya ce shi ne, in ya ce AA ne, in ya ce a ne. Yanzu in naira shugaban ƙasa ya ce a canza kuɗi, misali a cire hoton wane zuwa a sa hoton wane, dole za a yi shi. In ya ce a daina amfani da wannan a koma wannan, dole za a yi shi. To amma Bitcoin babu wanda zai ce to yau za mu ƙara adadin Bitcoin zuwa daga miliyan 21 zuwa miliyan 30. Babu shi. Ko wani ya ce a Bitcoin din nan ba ma son shi, bari mu canza shi zuwa wani abu kaza. Ko kuma a'a bari mu daina amfani da Bitcoin, kamar yadda gwamnatoci suke ta faɗa. A'a za mu cire, gwamnati kaza za ta canza, a'a na ƙasa kaza da sauransu. Kasancewan muna using na wannan P2P network din, idan aka cire wannan a ciki, misali a ce wannan wani ƙasa ne suka ce sun daina Bitcoin, to wannan ƙasan da wannan ƙasan da wannan ƙasan in dai suna online za a ci gaba da yin Bitcoin. In ƙasashe guda biyu suka ce sun daina, in ƙasashe guda biyu suna yi, wannan misali nake bayarwa fa, to in dai har akwai wanda yake online, to za a ci gaba da amfani da crypto, ko da mutum ɗaya ne za a ci gaba da amfani da crypto. Na'am, so abu na gaba shine, tunda mun fahimci ma'anan Bitcoin, akwai tambaya da mutane suke yi shine, shin wane ne ya kirkiro shi wannan Bitcoin din? Sannan yaushe aka kirkire shi? Sannan dan me yasa aka kirkiri Bitcoin? Saboda sanin me yasa aka kirkiri Bitcoin shi zai baka daman ka san amfanin shi. So abu na farko shine muka ce an kirkiri Bitcoin a shekara ta 2009, ma'ana bayan rugujewan kasuwan duniya, wanda kuma dalilin rugujewan kasuwan duniya saboda bankuna ne, ma'ana irin badakalar da bankuna suke yi na cin hanci da wasu abubuwa da babakere da wasu abubuwa da suke yi dai na karkashi na bayan fage, wadda hakan ne kosin na kasuwan duniya ta ruguje, financial crisis na 2008. Idan kana son ka samu cikakken bayani akan me ya faru, ka je ka samu wani documentary da ake ce masa The Inside Job, ma'ana aikin cikin gida kenan, yadda bankuna suka yi amfani da daman da suke da shi wajen ruguza tattalin arzikin duniya ko kasashe. So abu na gaba shine, wanda ya kirkiri Bitcoin ko mutanen da suka kirkiri Bitcoin ba mutum ɗaya bane a yadda wasu suke faɗa, wasu kuma suka ce mutum ɗaya ne, amma dai suna da ake amfani da shi ga wanda ya kirkiri wannan fasaha ana ce masa Satoshi Nakamoto. Kuma har ila yau shi ya kirkiri wannan fasaha da ake ce masa blockchain. Za mu zo mu yi bayanin sa nan gaba. Okay? Wasu suna cewa mutumin Japan ne saboda sunan Satoshi. Wasu kuma suka ce mutumin Bature ne saboda yanayin mu'amalansa a lokacin, ma'ana lokacin da yake tura sakonni zuwa ga mutane, da kuma lokacin da yake bada ansa, da kuma lokacin da yake tura bayanai, duka suna gani kamar mutumin, ma'ana kamar ba Amurke ne, ma'ana kamar farin mutum ne, ba Japan bane, ba mutumin Japan bane. So wannan dai duka dai theory ne. So wani zai ce to me yasa mutumin da ya kirkiri fasaha kamar Bitcoin, me yasa ya ɓoye kansa? Tambayan da zan maka shine, yanzu mu kaddara a ce Nnamdi Kanu da Biafra, me yasa yake ɓuya? Saboda me yasa duk wanda ya yi mallaki dukiya, kuɗi, ma'ana sarrafa kuɗi da juya shi, shi yake da control akan mutane. To kuma gwamnati ba za ta so a ce wannan ƙarfi da take da shi a ce an raba ta gida biyu, wani ya ɗauki rabi, wani ya ɗauki rabi ba. Saboda duk wanda ya ƙirƙiro da nashi kuɗi a cikin wata ƙasa, to kamar yana so ya mulki, ya ce to ni wannan ƙasan na raba ta gida biyu, ni ga nawa ƙasa mu za mu yi amfani da wannan kuɗin, ku kuma naku ƙasa ku yi amfani da wannan kuɗin. So a tarihin duniya gaba ɗaya, duk wanda ya ƙirƙiro wani abu na sunan kuɗi, kama daga kuɗin intanet ko kuma physical kuɗi, to kamar yana fito na fito ne da gwamnati. To shi ma saboda ya tseratar da ransa, dole ya tafi ya je ya ɓoye. Ina fatan an fahimta. So wannan dalilin shi yasa ya ɓoye, bai fito a ce gani nan ni ne wane nake amfani da shi ba, saboda za a iya kashe shi. Dan mutane da suka kirkiro wasu fasaha da ke kama da Bitcoin kafin fitowar Bitcoin, wasu an kashe su, wasu kuma an sanya su gidan yari, ma'ana an sakaye su, an sa su a prison. So abu na gaba shine kaɗan daga cikin wasu abubuwa akan Bitcoin, abin da ya faru. Na farko muka ce
an kirkire shi shekara ta 2009 mana a January. Sannan transaction na farko abinda aka fara turawa ko wanda ya fara turawa da wanda ya ansa, to wannan littafi da aka yi recording nashi a yanar gizo shi ake ce masa Genesis block, ma'ana kundin bayani na farko da aka fara shimfiɗa wannan bayanai din da za a fara rubutawa. Misali a ce to Malam Musa ya saya Bitcoin guda 10, to wannan bugun farko, sunan farko da za a fara bugawa, to wannan din shine ma'anan shi, shine Genesis block, shine kundi na farko, littafin farawa kenan, Genesis. Na'am, sannan wanda ya fara tura wani abu akan shi wannan network din shine Satoshi Nakamoto. Ya tura wa wani da ake ce masa Halfini. A wani dan karatu da na yi kwanaki, wani yake cewa ai shi Halfini shine Satoshi Nakamoto. Yake cewa saboda yace shi abun da ya yadda shine Halfini shine kaman shugaban wannan kungiyar nasu gabaki daya na shi Satoshi Nakamoto. So akwai wasu da suke kasan shi, amma shine shugaban su gabaki ɗayan su. So wannan dai duka dai theory ne kawai kowa yake kawa. Sannan kuma kuma ya tura masa Bitcoin ne guda 10 a lokacin Bitcoin guda 10 bai ma kai naira 1 ba ma watakila, ko naira 10. Sannan amfani da aka fara yi da Bitcoin wajen siya ko siyarwa shine 22nd May, inda wani ya siya pizza guda 2, wanda har muke kiran wannan ranan da cewa Pizza Day. In kana jin crypto, 22 ga watan May ana ce masa Pizza Day. Zaka ji ana maganan wane ne Lenzulo ne ko mai sunan shi ya siya Bitcoin guda 2 lokacin dudu bai fi dala 24 ba, ma'ana bai kai 10,000 naira ba a kudin Najeriya. To amma yanzu sun fi biliyoyin kudin Najeriya. So wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru kenan a shi duniyan crypto. So bayan mun fahimci wannan, sai abu na gaba shine blockchain. Ma'ana yanzu mun fahimci cewa Bitcoin shine kuɗin internet na farko. To ya kamata mu fahimci menene blockchain. Muka ce blockchain wani kundi ne da ke tattara bayanai, kundi ne da ke adana bayanai. Muka ce blockchain kundi ne da ke adana bayanai, ma'ana mu ɗauke shi kamar littafi ne da ake rubuta duk wani abu da ya faru a crypto. So muka ce bari mu ɗanyi bayani kaɗan based on abin da ke kan slide. Muka ce idan aka ce kundin bayanai, ma'ana database, ana amfani da shi ne wajen tattara bayanai a aje su a yanar gizo. So shi wannan blockchain ɗin shine kaman inji da aka ɗaura Bitcoin a kai. Blockchain shine kaman inji da aka ɗaura Bitcoin a kai. Ina fatan mun fahimta. Ma'ana da babu blockchain da Bitcoin ba zai yi aiki ba. Saboda idan ka zo banki, ka ce banki ina son na san nawa ne kuɗin da nake da shi account. Ina za su je su samo? Sai sun je sun bi bayananka gaba ɗaya, sai a duba bank statement. To shi wannan blockchain ɗin yana nan kaman bank statement ɗinka akan shi wannan network na Bitcoin ɗin. Kuma kowane coin yana da nashi blockchain. Ba wai guda ɗaya bane duk duniya ake ta amfani da shi. A'a, Bitcoin yana da nashi blockchain da ake tattara duk wani bayanai. Wane ya tura, wane ya karba, wane ya tura, wane ya karba. To shi ne ake ta rubutawa. Shi wannan blockchain shi yake adana su, shi yake tattara bayanan gaba ɗaya. Shi yasa muke fassara shi da Hausa da cewa kundin bayanai. Ina fatan an fahimta. So a yanayi na yau da gobe, server yana da mutum ɗaya ne da yake controlling din shi. Ma'ana mutum ɗaya ne yake controlling din server. Shi yasa zaka ji ana ce masa operator. To wannan shi operator din duk lokacin da ka je ka dan bashi wani abu, ka ce operator ina son ka canza min wani abu kaza,
zai iya gogewa. Shi yasa wani lokaci ake samun wasu nau'uka na ha'inci a bankuna. Misali, a ɗauki kuɗinka in ka zo nema kana so a kama shi wannan wanda ya tafi da kuɗinka ko ya cuce ka, ba za a iya baka wannan bayanin ba. Watakila an share shi ma. Saboda me yasa? Saboda mutum ɗaya ne watakila yake controlling na wannan kundin bayanai ɗin. To amma shi blockchain ba mutum ɗaya bane yake controlling ɗin shi. Ma'ana mutane ne da yawa suke controlling ɗin shi. Misali idan muka ɗauki Bitcoin yanzu haka muna da mutane 10,000 wanda suke da faɗa a cikin bayanin da za a ƙara a cikin wannan littafi na blockchain ɗin. Mutane 10,000. Sai aƙalla kashi 51 sun yadda cewa wanin da yake so ya tura Bitcoin 10 zuwa wuri kaza yana da Bitcoin guda 10, sai sun tabbatar kafin a sanya shi a cikin kundin bayani. Ina fatan ana fahimta, kar abun ya dan mana yawa sosai. So shi blockchain muka ce shi ne yake adana bayanai, shi yake da record na me da me ya faru a cikin duniyan Bitcoin. In muka ɗauki Bitcoin kawai muna so mu yi bayani akan Bitcoin. To shi blockchain na kanshi Bitcoin abun da yake yi shine yana rubuce mana ko yana kiyaye mana wane ya tura kaza, wane ya karbi kaza da sauransu da sauransu. So abun da yake yi kenan. Sa'annan duk wayannan kwamfuta da muke da su guda 10,000 din, kowanne daga cikinsu yana magana da juna. Ma'ana idan na ce ina son na tura Bitcoin guda 10, to su wayannan littattafan da suke cikin duk wannan computers guda 10,000 zai tambayi wannan, shin yana da Bitcoin 10,000? Yana da Bitcoin 10? Wannan ya ce wannan ya ce wannan duka. To sai a duba ga baki ɗaya kwamfutan da suke kan network ɗin, shin kashi 51 sun yadda cewa yana da wannan abun. In suka ce to sai a ce to yana da shi, mu tura wannan coin ɗin. Sai a ɗauka wannan coin sai a tura. Sai su sake tambayan, ma'ana record da za su rubuta fa kenan, sai su tambaya shin canjin da ya saura nawa ne, naira kaza ne ko Bitcoin kaza ne, to sai a rubuta shi. To next in ka zo turawa da wannan balance din za fara reference da shi. To haka za a ci gaba da rubuta bayani, ana bayani har zuwa inda muke yau din nan. Haka za a ci gaba da keeping na record din. Ma'ana gaba ɗaya duk mutanen da suke kan Bitcoin da suke transaction, wannan littafi guda ɗaya da ake ce masa blockchain shi yake kiyaye duk wani transaction da aka yi. Kamar yadda in ka je banki yanzu ka ce ina neman statement of account ina ko kuma ina neman bank statement ina, za a ɗauko maka shi tun daga ranar da ka buɗe account har zuwa ranar da kake son ka karɓi wannan statement of account ɗin nan. To haka shi ma wannan blockchain ɗin haka yake kiyaye duk mutanen da suke kan Bitcoin da suke amfani da Bitcoin. So abu na gaba, muna da su wayannan blockchain din kala-kala, ma'ana wannan littattafan kala-kala. Akwai blockchain da kowa zai iya shiga ya je ya yi rubutu a kai. Akwai kuma wanda dole sai an baka dama kafin ka yi. Tunda muka ce Bitcoin kyauta, za ka je ka yi downloading na software, ka yi connecting nashi online, ka fara amfani da shi. To akwai wanda kuma ba lalle ba ne ka je ka samu software, sai wanda suka yadda suka amince kafin ya iya downloading na software kafin ya yi amfani da shi. Amma na Bitcoin kyauta ne, is a public one. Sannan akwai abin da ake ce masa hybrid, ma'ana wanda ya hada public da kuma private din. So kaɗan daga cikin futures da muke da shi na blockchain, ma'ana me ya sanya shi ya zama blockchain din. Muka ce saboda na farko yana da security ta ɓangaren mutane da suke kan wannan network din. Saboda muka ce kafin a ɗauki bayani a ɗaura shi akan blockchain, dole sai akalla kashi 51 na wannan kwamfuta din sun yarda cewa haka ne kafin a rubuta shi. Sa'annan kuma akwai wannan security da muke ce masa cryptography, wanda ake amfani da shi wajen lullube wannan bayani da aka tura shi online din
wajen tura wannan kuɗi din shi ma za a lullube shi, ba wai dun kawai an ce an tura coin ma'ana yana zaune open kowa zai iya shiga yayi hacking din shi ba, a'a an lullube shi da wannan cryptography. To kaga yana da tsaro kenan. Sannan abu na biyu muka ce akwai transparency, ma'ana zaka iya shiga online in ka shiga blockchainexplorer.com ko blockchain.com/explorer zaka ga duk transaction da aka yi tun diga kan Satoshi Nakamoto har zuwa yau ko yanzu da nake magana. Sannan kuma duk wani information da aka yi saving din shi akan blockchain ba za ka iya goge wannan information ba. Shine ma'anan immutability. Idan an sanya bayani aka ce wane ya tura kaza, to ƙaryanka kuma ka sake dawa ka ce a'a na fasa bari a canza, ba shi nake son na turawa ba, a'a aikin gama ya gama. Shi yasa muke ce masa it is tamper proof. Idan an rufe an sa masa hatimi, an rufe an sa kwado, to an gama. Shi yasa ake ce masa wannan block din. Idan an sa kwado an rufe an gama bayani komai ya zartu. Sannan it is distributed. Ma'ana wannan softwares din nan da muke da su an ɗaura su akan kwamfutoci har guda 10,000. Kowane kwamfuta yana da wannan software din akan shi. So din ka je ka kashe kwamfuta ɗaya ka ce a daina Bitcoin, sai ka kashe kwamfuta guda 9,999 kafin ya mutu. Ko da ka kashe 5,000 ne, in 5,000 din nan suna nan za a ci gaba da yin Bitcoin. Ko da ka kashe 9,999 in dai guda ɗayan nan yana kai, za a ci gaba da amfani da Bitcoin. Sannan akwai abin da ake ce masa consensus. Consensus shine yarjejeniyan cewa a sanya information akan blockchain. Ma'ana sai mutane 51 sun yarda cewa, kashi 51 sun yarda cewa bayanin da ake so a sanya din nan gaskiya ne. Don me yasa? Dole a cikin wa'annan computers guda 10,000 dole wani zai ce zai ha'inci, dole wani zai ce zai ƙarya, dole wani zai ce bari na sake tura coin da na tura bari na ƙara gwadawa. To za a iya samun kwamfuta 5, 10, 20, 100, 200 ko misali a ce 1,000. To amma idan ya zama na cewa akalla kashi 51 sun yarda cewa wannan abun gaskiya ne, to shikenan za a ɗauki wannan bayanin a ɗaura shi akan blockchain, ya zama record kenan. Babu wanda zai zo ya sake cire shi daga wannan littafi ya ce a babu, ƙarya ne da sauransu da sauransu. So da wannan hanya ne blockchain yake iya amfani wajen koran duk wani wanda yake son ya yi ha'inci. Idan kwamfuta yana son ya yi ha'inci, ya tura wani sako zuwa ga network din ya ce musu ina son na tura wani adadi na Bitcoin wanda kuma bashi da shi. So da zaran ya tura wa'annan computers din, tunda abu ne wanda in fraction of second yake occurring a ciki. Computers din kawai za su checking babu wannan abun a ciki, bashi da wannan kuɗin. Shikenan sai su yi rejecting, sai su ki an san wannan bayani da yake so ya kawo, sai su ce rejected, babu wannan kuɗin. Yanzu kaman kai ne kake so ka tura kuɗi a bankinka kuma baka da komai account ɗinka, automatically sai dai a shigar da kai overdraft, amma kana sakawa da ka saka kuɗin za a ce maka balance ɗinka bai kai ba. To ya bankin suka san cewa balance ɗinka bai kai ba? Saboda software yana iya duba account ɗinka ya ga nawa ne yake ciki. Da ya duba ya ga kuɗinka bai kai ba, sai ce ba za ka iya tura ba. To haka shi ma blockchain, da zaran wani computer yana son ya yi ƙarya, yana son ya tura kuɗin da ba shi da shi na Bitcoin, network ɗin a take zai mayar masa da transaction ɗin shi. Zai ce ni fa ban ga wannan kuɗin ba a cikin account ɗinka. To ta haka ne ake iya tsare shi wannan network ɗin, babu wani ha'inci da zai shiga ciki. So a gurguje bambancin da ke tsakanin Bitcoin da blockchain, muka ce Bitcoin shine kuɗin internet na farko, sa'annan kuma ana iya sayansa ko sayar da shi, kuma samfur ne na software, ma'ana manhaja software ne shi wannan Bitcoin ɗin, kuma software ne wanda yana nan kowa zai iya amfani da shi. Ma'ana ba wai an tsuke shi zuwa ga mutane 2 ko 3 ko kaza ba, a'a kowa zai iya amfani da shi. Sa'annan a ɗaya ɓangare shi kuma blockchain kundi ne na bayani, ma'ana record ne na information, kamar file ne da ake rubutawa. Okay, wani yayi kaza, wani ya siyar da kaza, wani ya sayi kaza, wani yayi kaza. To kowane coin yana da nashi blockchain. Bitcoin da nashi blockchain,
Ethereum da nashi blockchain, Ripple da nashi blockchain, SafeMoon da nashi blockchain, Dogecoin da nashi blockchain yana recording na abun da ya faru, wane ya siya, wane ya sayar, wane ya tura, wane ya karba. Okay? Kuma za a iya amfani da blockchain wajen recording ba wai kawai harkan kuɗi ba, kowane bayani. Yanzu misali ana son a tattaro bayanan ɗaliban da suke makaranta ko likitoci da muke da su a Najeriya ko kuma masu zaɓe da muke da su a Najeriya, duk za a iya ɗaukan bayanin a zuba su a ciki a rufe shi. Sa'annan kuma yana da amfani da dama shi wannan blockchain ɗin. In dai abu ne na adana bayani, to za ka iya amfani da shi wannan blockchain ta adana shi. Sa'annan sai bambanci tsakanin kuɗin da muke da shi na paper, fiat money da kuma Bitcoin. Muka ce fiat money gwamnati ne take controlling ɗinta. Sa'annan kuma it is not scarce. Wahala, ba shi da wahala, kawai da an je an shiga an bubbuga an sake fitowa an raba muku. Sa'annan kuma ba shi da supply, ba shi da iyaka. Gwamnati za ta iya buga ko miliyan 100 ta raba, ko biliyan 100 ta raba, ko trillion 100 ta raba. Sa'annan kuma akwai chargebacks. In na yi transaction za a iya mai da shi. In na je banki na ce kuɗin da na tura mistake ne, za a iya dawo da shi. Amma a ɗaya ɓangare Bitcoin babu mutum ɗaya da yake controlling ɗin shi. Sa'annan kuma yana da matsanancin wahala saboda sai ka yi abun da ake ce masa mining kafin ka same shi. Sa'annan kuma yana da iyaka miliyan 21 ne kawai. Kuma duk transaction da kai ya tafi